ganin zai zama fatanmu dai ubangiji Allah ya tabbatar mana da wannan al'amarin. Shi ba shi amma ba. Okay. Babban dai abin da ya kamata mu sa a gaba shine addu'a. Ko? Ni kuma zan koma yanzu. Kun gane? Ko da abin da wani abu haka ina buƙatar fiya ina gawa ya yake in su sai a sanar da ni. Alhaji na Lako ba wani abu ne ya sani ce lalle sai mun yi magana ta kai saboda abin da matarka mai tubani take ya farin yawa kowa ita yake magana hato kuma kai ga ka kana mijinta ni ban ga alama kaman ka kana mata magana ba ba haka bane fa bakin magana duk da zan yi mata ba wanda ban mata ba akwai dubayyan da ake yi wa mace wata akan kyale ta ba din komai ba ko din saboda darajar gidansu ko ba haka ba haka ne to ya za a yi ni ba abin da yafi damu na fa sosai ba irin cewon yadda take matsantawa yariyan nan eh din ita ta haifi yariyan nan ita ta yi ta a ba ji ta yi ta ba ko kada kuma ta rinka matsanta mata ba dan Allah ya taimake mu yariyar ta kirki bace irin wannan matsi za ta zauna ne haka ne a kyale yariyan nan da rashin da ta yi mana na abin da take so eh to saboda haka wannan abun ya isa kuma duk yanda zan ga mata magana ba kaman kai bane kai tunda kai wanta ne ta zo na ga ya maka ga yadda akai kuma kai ka san yanda zaka warware wannan matsala wannan magana gaskiya ne to amma duk yanda za a yi kai dai a matsayin ka na mijinta kai ya kamata ka dinga ja mata kulli kuma kar ka mance fa ka san mata ai lallashi ne ko yaya idan zaka lallashe ta a hankali sai ka ga magana ta tafi daidai ka lallashe ta ka bata hakuri ka sa magana nan ta daidaita amma yaran nan ba so suke ba ta kyale su to bani mai tabani Allah sauke a cewa komai kawai to kaga eh idan kana ganin hakan ba zai yi ba ni ka turo min ita shikenan sai mata ba su tore ita da yarinyar to shikenan lalle ku abin da za a yi to madalla ka gaya mata lalle ta zo ta same ni oh shikenan ai faɗa mata hakan zan faɗa mata yarinyar ina faɗa mata kamar hanya in fice eh wannan yafi ba komai abin da ya kamata ke to madalla Allah a gai da yara to madalla za su ci eh madalla Allah a gai yawa amma da maslimat na ammu ku ta ina so ki saurare ni kuma ki fahimci abin da zan gaya miki dan Allah dan annabi ina so ku rike abokina na je amana kuma karki mishi yawo da hankali duk da na san cewa ya hakuri domin saboda gudannawa bai taba soyayya ba sai a kanki kun gane amma idan aka komai a sanu komai mai wucewa ne gaskiya haka ne to shikenan in Allah da zai rike shi amana kuma ka san an ce wai Allah shike hada mutum da mutum gaskiya ni kaina ban taba kawo lokacin aure a cikin zuciyata ba wani kusa to da Allah ubangiji hada ni da shi naga ya dace da ni wani gashi shi ma mai tunani ne mai basira gashi dai Allah ubangiji ya bashi daidai gwargwado wannan gaskiya ne yasa naga ya dace na aure shi ma kuma ya dace aure ni magana kuma ta je kullun manya ai mutum yaudara ma ba za a ce ba wannan gaskiya ne sai dai mai fatan kawai Allah ubangiji ya kawo mana lokaci amma dai na fata dai ba ku dauke ba kai nasiriya abokina an koda kamar yaban gani ya zama doje gaskiya ba ga yaman ba ki gane gada ka da rabu kun gane ko sani ba kake ga muna wasu abubuwa ki da mutun gane to tasowa ki tun ta makaranta ana yara tare muke kwana waye da sauransu kowa ya san sirrin zuwa kin gane ko yawa to mun shi zaka bazan shi ba a kai ki komai ai ka san wuya aiki ba fara ba abokina duk shi ma wasu ya kaji lokacin ka gama Salima ce ma lake jago ni ko rafin ce shi ma wannan ku sai ku tuna min da wani abu ni dina ba komai ki tabbata Allah da zurwa ko ji ma ta ba da rabari yan kana kana abu ba kuma ina ci da kike ba Thank you.
yanzu ina so ko in tambaye ka abu guda daya. Ina sauraron ka. Ya yanzu har yanzu ka kike nuna min yanda zaka aura. Haba Ali, me kake ci da baka nasa? To ya yanzu ka nuna min wata tabar. Ka kuma yi ku Allah ko mutunta bayan da shi. To ya yanzu ga musu ranta. Ali, Ali. Ni zan fi so ka san sunanta a ranar da kuka haɗe ta. To, wato akwai wani abu da suka fi ta. Wato ganin mutum zai kusa da sunanta. Wato zai sa in ka haɗe ta abin bai zama abin sha'awa ba. Amma ko ita kanta yanzu ta ganka a hanya sai dai ta wuce garin ba ta san ka ba. Ita ma aka tada ni in tana zai kusanta. Amma na iya ta. Ranar da zan ɗauke ta. Kai ka inda kake. Da kai haɗe ka so nake. Kowa yana burka ganin kowa. To zai su gane. Tashi dai tashi tashi mu je ɗaki. To zai ruwa yi. Yanzu da za ki ji shawara ta. Tun da yarinyar nan ta ce ta haƙura, da mu bar wannan zancen kawai mu roƙi Allah Allah shi kawo mata miji na gari. Ke, kake gaya min ba daɗi mana. Ai wannan maganar banza ce. Yo, wasu tsayake kina iko da 'ya'yan nan ne? To tsaya in gaya miki ko ma margayya Allah ya ji kanta ba za ta gaya min wannan maganar banzar ba, kin ji ko? Balle ke. Da kike cikin gidan nan ban da katan kashi ba abin da kika haifa a cikin gidan nan. Yanzu abin har ya kai gogoron haihuwa ne? Ya kai saboda baki san darajar ƴaƴan ba, shi isa nake gaya miki don ki sani. Ubani, wane da can banzar ya kuke a cikin gidan nan haka? Ya Allah ya baka haƙuri. Raina ne ya ɓaci. To yanzu ki gaya min me yake faruwa? Ga Zaliha, na kawo ta ka san yadda za ka yi da ita. Saboda duk maganar ta cinta da shanta duk akan Nazir yake, don haka sai ka san yadda za ka yi da ita. Ke, gaya mana abin da yake ciki. Da gaske ne kina son wannan yayin naki? Ki yi magana mana kika sunkuyi da kai, ko kuma halin uban naki za ki kawo min shi a rango? Juma, da Allah yi mata a hankali, ita a hankali. Ke, gaya mana abin da yake ciki. Baba, gaskiya. Ina matuƙar son yayin Nazir. Amma tun da na ga ya yanke shawara wacce zai aura, ni kuma na haƙura. Oh, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu yaya ni za a tona wa asiri a garin nan? Jimana, ki shiru ba kuka za ki yi ba. Ba kuma na yanke shawara mun riga mun kai gaisuwa gidan soce ya yi ba kuma zai yi mu janye ba. To amma idan Nazir din ya dawo ni zan gaya masa. Sai a haɗa bikin su gabaki ɗaya da waccan yarinyar da wannan. To shi kenan. Kenan yaya. Har na ji daɗi wallahi. Allah ya sa a gama lafiya. Yeah, well.